zan kara wata sifa saboda muhimmancin ta shine yabo madh namiji yana san yabo ta ilaha illallah wala suna san yabo kai kokari Allah din saka ma da alkhair Allah ya biya ka wallahi ni ba dan kai ba ma ni da yau ko za a samu abin nan dan ma dai kai din mai kokari ne ai aikin nan da suka ba ni da ma tunda aka baka nace a raina in Allah ya yadda na zan to kai da akwai himma akwai kiga kawai ana ta wani dan murmushi ana wani babbasarwa